Tufa rikici ya barke tsakanin kilishi da raba gardama cikin afin ɗin labari na gidan sarauta wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji raba gardama ya ɗauko bindiga ya ce sai ya harbe kilishi, wanda a yanzu haka tabbas da gaske gidan nan na sarauta na cikin gidan raba gardama na cikin fim ɗin labari na a yanzu haka tabbas ya rikice da abin ban al'ajabi. A yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa raba gardama ya ɗauko bindiga, wasu suna cewa ya harbe ta a ƙafa, wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa sarki ya yanke raba gardama hukuncin shi ma za a harbe shi a ƙafa, wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa tabbas da gaske raba gardama ya ce ya musawa sarki ya ce ko a kane a harbe shi ba a ƙafa ba ma ƙarshe ma ya mutu akan ya taje ta raba auren shi da Sumayya, shi gwanda ya mutu, wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa za su kai raba gardama watakan gidan yari. To watakan a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa kilishi ta ce kar a ɗaure shi a je a fara bincika ƙwaƙwalwarsa, wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa kilishi raba gardama ya fara ba ta tausayi. To mai saurari dai kada ka shafa ka kasance da mu a channel ɗin ta mai albarka mai suna Labaran Hausa TV. To da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai baka da samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa an ɗauki raba gardama za a kai shi da Wanau. A yanzu haka tabbas da gaske raba gardama sai da aka fita titi ya fasa gilas ɗin mota ya fito ya gudu. An zaka kai min ka fuskanta ga game da wannan fim ɗin labari na. To fim ɗin labari na ya kunshi abin ban al'ajabi da abin ban dariya da abin ban mamaki. Mai saurare nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu a yau. To da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana like da alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran namu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka tabbas da gaske za ku ji cewa kilishi ta fara tausayar raba gardama, wanda a yanzu haka tabbas da gaske ma harbin da ya mata a ƙafa shi isa ma ta fara jin tausayinsa, ta ce gaba ɗaya sun asirce shi. Inda muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu a yau. Mai saurare muna godiya da ka ba mu haɗin kai ka zuwa har ƙarshen wannan bidiyon namu na fim ɗin labari na. To mai saurare nan za mu dakata, muna godiya mai saurare.